Islam Online TV. Dauke muku da karatun littafin Al-Aqidatul Munjiya Yawmil Qiyama daga masallacin Juma'a na Mu'assasatu Abdul Wahab Foundation da ke number 17 Shehu Idris Road Tirin Jikun Zaria. Ayi sauraro lafiya. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man taba'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Yawwa al-umma muslimi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon halarta al-aqida munjiya yawmal qiyama. Da fatan ubangiji Allah ya datar da mu alfarman sayyidina Rasulullah. Kamar yadda muke roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa ibadunmu, ya tsarshe mu kuma dukkan fada ba kusakurai. Wannan littafi ta aqida al-munjiya littafi ne ta babban malamin musulunci Maulana Sharif Ibrahim Salih al-Husaini al-hafizahullah wa ri'a. Malam yana mana bayani akan addinin qayyim. Idan muka ce addinin qayyim shine wata addini wanda yake daidaitacce, wanda Allah subhanahu wata'ala ya yarda da shi, wata al-qayyim al-hanifi, wata al-hanifi shine mai wanda yake kan tabarki madaidaici, wanda babu wajaj a tare da shi. Allah yana gaya mana cikin alkur'ani, fattabi'u millata ibrahim hanifan wa ma kana minal mushrikeen. Allah ya san cewa addinin annabin Allah, annabi Ibrahim, addini ne mai kyau, sai ya umurce mu da mu bi ta. Allah ya ce dinan ne hanifan, watan addini ne wanda yake madaidaici kuma mai shiryatarwa. To nan malam yana gaya mana ya jibo ala kulli mukallafin. Idan muka ce mukallifu, al-mukallifu shine wane? Allah. Islamin na malaman tauhid, idan suka ce maka as-sani'u suna nufin wane? Allah. Idan suka ce al-mukallafu suna nufin wane? Allah. Amma kuma ba shi daga cikin asma'ullahi husna. Wannan suna ne na mustalahat ne na ahlul shar, wa kuma kira su da ahlul fan. Kamar yadda malaman usulul fiqh idan suka ce ash-shari'u suna nufin wane? Allah. Amma in suka ce maka musharri'u suna nufin wane? Sayyiduna Rasulullah. To dan haka malam ke gaya mana yajibu ala kulli mukallafin an ya'taqida i'tiqadan jaziman. Ya wajaba ga dukkan wanda Allah subhanahu wata'ala ya aiko masa sayyiduna Rasulullah, kuma shari'an Allah ya wajaba ayata haukansa, to yi kudurtawa yanke akan mene? Ilahun wahidun, cewa Allah guda ɗaya ne. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi a cikin babban littafin nan nasa, yana cewa fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Allah yana gaya mana fa'lam, ku sani, ku daɗa sakankan cewa kun imani, kuna i'tiqadan, sannan kuna mai ibadatan, kuna mai bautan Allah da shi, kuna mai gudanar da shi ga rayuwarku, shine mene? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Fa'alam annahu la ilaha illallah. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala yana gaya mana wa ilahukum ilahun wahid. Ku yi imani, ku sani Allah subhanahu wa ta'ala nan guda ɗaya ne rak. Allah bayi da kishiya, ba kuma a masa kishiya. Da an samu wani kishiyan Allah, to da abubuwa komi ya lalace. Ko idan ladhaba kullu ilahin bima khalaqa wa la'ala ba'dhum 'ala ba'd. Da an samar, to da kowa zai ɗiba wannan shi ya halicci kaza, wannan shi ya halicci kaza. Da wani yayi kokarin ma ya zama da shi ne watan sama da wani, to
Allah subhanahu wa ta'ala albari bai kudurta haka ba kuma ba zai yi a samu ba. Shi yasa malaman tuntun suna muna da ƙanunin tamani da ce maka lauka da fihi ma alihatun illallah la fasadata. Da sama na da ƙasa, sama na da Allah, ƙasa na da Allah, to gaba ɗayansu da sun lalace. To haka Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana, to sai Allah ya daidaita lamarin, wa huwa alladhi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilah. Allah shine a sama shi kadai, kuma in ka dawo a ƙasan ma shine din dai shi kadai, kuma bayi da abokin tarayya, bayi da mata ballantana da, kuma waɗannan abubuwan ba su dace da shi ba. Ta'ala Allahu an dhalika uluwan kabira. Dan haka ya wajaba a matsayinka na musulmi kai wannan imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ke cewa hada huwa dinul qayyim, wanda shine addini ingantacce daidaitacce. فكما توحد بالإيجاد والإمداد كذلك تفرد بالحكم والأمر أي التشريع. كما يد الله شيني كدايمي بايروا شيكي كما كربا أهم متون شي كما كي دداوا to wannan haka kuma Allah ya kadaita shi ke hukunta abu ya kaddara shi kuma zai maka kyakkyawar sakamako yayin da abin ya kasance. wasannan ahkam Allah shine wanda ya sir'anta mana addinai. shi yasa zaka ji alqur'ani yana gaya mana shar'a lakum min ad-din ma wassa bihi nuha walladhi awhayna ilayk wama wassayna bihi ibrahim wa musa wa isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fi. Allah yana gaya mana mun shar'anta muku daga cikin shari'ar Isa da Musa da Nuh da Ibrahim, domin menene wannan an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fi, ko tsaida addini anan bi ma'ana malamai sun ce at-tauhid, ko tsaida tauhidi, saboda dukan su annabi Isa ya gaya musu wa ma min ilahin illa ilahun wahid. Annabi Musa zaka ga ya gaya musu a lokacin da Fir'auna ke tambaye shi wa ma rabbul alamin, wane ne wannan rabbul alamin? Annabi Musa ya gaya masa. Annabin Allah annabi Ibrahim ya faɗa alladhi khalaqani fa huwa yahdin walladhi yumituni thumma yuhyin wa idha maridtu fa huwa yashfin. Allah huwa ne shi ne Allah. Idan ka dawo kan dukkan annabawan haka zaka samu, ballantana sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallam shi ne wanda ya nuna ma duniya wadda la ilaha illallah, da mutum da aljan da duwatsu da komi. A addinin annabi ne muka san har duwatsu ma a abin da suke bauta. Allah yana wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Babu wani abu face yana tasbihi, yana zikiri, yana la ilaha illallah ga Allah. Ko gini ne ka ganshi ba a rusa shi ba a yi komai ba, to yana zikiri ga Allah. Ran da ya bari, to Allah ko zai jarabe shi da ranar za a rusa shi, saboda zikiri babban ibada ce wanda Allah ya umarci halitta da su yi masa. shi yasa a hadisi sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana a cikin ingantaccen hadisinsa, yana khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah. Fiyayyen abin da na faɗa annabawan da suka zo kafina su ma suka faɗa shi ne mai la ilaha illa Allah. shi yasa Qur'ani ke gaya ma annabi Muhammad fa'ala annahu la ilaha illa Allah. mala yace fala hakima illa hu wa la amira illa hu, babu mai hukunci wanda zai yi ya sharɓanta, babu kuma wanda shi zai iya hukunta shi sai Allah. amma duk abin da Allah ya baka alƙalai za su yi ne su ma za a yi musu. inna rabbaka labil mirsad, Allah na nan a madakata yana jiran kowa da kowa za ku zo ko. Allah ya gaya mana wa nadau al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamati fala tudlam nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin atayna biha wa kafa bina hasibin.
komin kankantar abin da mutum ya yi Allah ce za mu sanya shi a cikin za mu auna kenan kowa za a auna nashi amma babu wanda ya sai ce zai auna na ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa wa kafa min al-hasibin ya ishe ku ya zama da mu ne za mu muku hisabi Allah subhanahu wa ta'ala wanda baya zalunci kuma zai sa kan yamu kowa da ayyukansa Allah kai mana gafara alfarman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam malan ya ce fa tauhid yashmal at-tauhid fi adh-dhat wal asma' was sifat wal af'al wal khalq wal amr wal hukm wat tashri' shi tauhidi ya wajaba mu kadaita Allah a cikin zatinsa Allah kwaya ɗaya ne rak kamar yadda alqur'ani ke gaya wa ilahukum ilahun wahidun haka nan kuma yadda qur'ani ke ƙara gaya mana kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad haka nan a wajen sifofinsa dole ne mu tsarkake Allah da wannan Allah ya zargi wanda suke sifanta shi da wasu sifofi wanda bai sifanta kan shi ba annabi Muhammad bai sifanta shi ba Allah yana wa zaril ladina yulhiduna fi asma'i sayujzauna ma kanu ya'malun kabar wanda suke ilhad suna sifanta Allah da wasu irin sifofi suna kiran shi da wasu sunaye wanda bai dace da ubangiji ba Allah ya ce wannan sayujzauna ma kanu ya'malun za a sakanya musu da mummunan ayyukansu da suka yi aiki mafi muni Allah ya halicci mutum ya maka komi sannan ka mutunce wa ubangiji ka bauta ma wani shi yasa Allah yake gaya mana inna Allah la yushrika la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha Allah baya gafarta shirka amma duk abin da yake nuna shirk Allah yana iya gafarta shi to ya kamata mu san Allah a wannan haka nan wajen aikinsa akwai abin da idan Allah ya ba wanda zai iya yi ba wanda zai iya baka rayuwa ya karɓa rayuwarka sai Allah ba wanda zai iya azarta ka akwai ne wanda zai iya baka kuɗi amma kuɗi ba shi ne arziki ba arziki shi ne Allah ya baka natsuwa da kwanciyar hankali da walwala komi ka samu a sauƙaƙe kuma ka fi ƙarfe shi wannan shi amma duk an baka kuɗi ba a baka natsuwa da kwanciyar hankali ba banza ne na ba ta fahimta wannan kenan haka nan Allah shi kadai ne yake da ikon ya sa maka cuta shi ne kuma zai iya warkar da kai ko kai can annabi Ibrahim yana nuna mana aqida ingantacciya wa idza maridtu fa huwa yashfi wallazi yumituni thumma yuhyi yace in nayi rashin lafiya Allah shi zai sa rashin lafiya shine kuma shine mai warkar da ni to kila wani ya ce likita fa ya kuma gashi kana zuwa wajen likita wasila hanya ce ta neman lafiya amma ba shi ke ba da lafiya likita zai iya gane cuta ya ce kaza amma in ya baka magani yana sa ran Allah zai dauke cutar na mata fahimta don haka wa idza maridtu fa huwa yashfi idan mutum ya rashin lafiya ba wanda zai dauke mishi wannan cuta sai Allah subhanahu wataala shi sa annabi ayyub ya zama awwabul munib mai yawan komawa ga Allah mai yawan ambatan Allah saboda lokacin da rashin lafiya ya same shi bai jingina ma Allah ba saboda ladabi sai ya jingina kalima samiya shaytanu bi nusbin kaga sai ina ganin cewa wannan lamari ne kawai da shi don haka ba zan iya cewa Allah shi ne ya sanya mun cuta ya cutar da ni sai ya ta'addu tsakanin shi da Allah shi sa annabi Ibrahim ma da yazo bai ce huwa alladhi yamriduni ko huwa alladhi amradani la qala wa idha maridtu da zarar nayi lafiya fa huwa yashfi amma sai ya jingina ma ubangiji waraka saboda girmamawa da ganin girman Allah ka ba mu iko albarman annabi Muhammad قال يكشف فلا طاعة لأحد إلا ضمن طاعته ولا أمر لمخلوق إلا اتباعا لأمره don haka ba wanda ake ma biyayya mutlaka ba ce Allah shi kaɗai shi ne in ya ce kai sallah ka yi kai azumi ka yi kai zakka ka yi ka bi iyayenka ka yi duk abin da ya ce
ka aikata saboda shi ne makoma ke gare shi zai sa ya maka da komi. Amma kowa da ka gan shi tun daga kan shugaban ƙasa, ministocinsa, gwamnoninsa, 'yan majalisu, ciyamomi, kansiloli, sarakuna, hakimai, dakatai, masu anguwanni, har ya zuwa a dawo tarbiyya ta iyaye da sauransu, kowa yana umarni ne majazi, saboda ba wanda zai umarni ya umarce ka ce kai masa sujada. Amma Allah fa sai ya ce maka farko wasjud wa qatal, yi man sujada, sako shi ka ƙasa, yi man sujada, kira sunana, sannan wa qatalin ka kusanta. Kun ga ashe Allah shi ya dacewa a duk irin wannan. Alƙur'ani yana cewa inal hukmu illa lillah, amara Allah ta'budu illa iyyah, dhalika ad-dinul qayyim. Inal hukmu illa lillah, idan in adatu shart ta zo a farko, a gabanta sai aka samu adatul istithna illa ko ghayr, to wannan jumla tana daidai da ma'anar nafi ne, korewa. Inal hukmu illa lillah, ai ma'anar shi mal hukmu illa lillah. Kamar inda alqur'ani inda kuma yazo da istifham, shi ma in aka samu istisna shi ma yana da wannan, yana da ma'anar nafi ne. Hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan, ai alqur'ani yana nufi ne ma jazaa'ul ihsan illa al-ihsan, sakamakon kyautatawa ba komai bane sai kyautatawa. Hal din nan tana da ma'anar ba, saboda adatul istisna ya zo gabanta. Ko haka a wannan ayan in ya zo da adatul shart, in ji malaman masana balaga, Allah ya kara musu rahma. Amma da Allah ta'budu illa iyyah, Allah shine wanda ya umarni kan abauta ba kowa sai shi. Zalika ad-dinul qayyim. Idan ka bauta ma Allah shi kadai, baka bauta ma kowa ba sai shi, to wannan ka bauta ma Allah da addini wanda ya yarda kuma ingantacce. Isa alqur'ani yake gaya mana, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falam yuqbal min wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya nemi wani addini ya ce wai da shi ne zai bauta ma Allah, ba addinin musulunci ba wanda Allah ya aiko annabi Muhammad bisa koyarwar alqur'ani da sunna ta annabi Muhammad, Allah ya ce falam yuqbal min, ba a karba ba za a taba karba ba daga wajensa. Kuma wa huwa fil akhirati min al khasirin, wa huwa fil akhirah kaga ranar lahira kuma zai zama yana cikin hasararru wanda suka yi asarar duniya da lahira, wa iyadu billah. Allah ya ce khasirar duniya wal akhirah, zalika huwa al-dhalalul mubin. Mutumin da ya yi asarar duniya da lahira, wannan shi ne ɓatacce mabayyani. Allah ka raba mu da ɓatar alfarman sayyidina rasulullah. Wa qala ta'ala inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Idan ba ku gane ba, wannan ubangijin namu Allah shine wanda ya halicci samawa as-sammai, ya kuma halicci kasai fi sittati ayyam, a kwana shida, sun mastawa ala al-arsh, sannan mulkinsa da sarautarsa ya baibai al'arshi da ko'ina. Allah shi mai iko ne. Allah innahu min kulli shay'in muhit. Allah wastawa 'ala al-'arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hafithan wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakharat. Ga dare yemana bai can ga da rana ko waja'alna an-nahara ma'asha, rana tun da fitowar alfijir, me yasa Allah ya washe da haske? Dan mu fita mu je mu nema, ko famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi, mu fita mu nema. Kaga wannan kenan. To in mun dawo ba, waja'alna al-layla libasa, Allah ya sanya dare satiran li abdanikum, ya satarta mu gajiyar da muke yi duk mu huta, rahatan lakum, domin ku samu hutu. In kuma kun huta, wanda suka fi kuwayo sai su tashi cikin dare, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Sannan Allah ya ƙara yaban su, tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Zaka ga su ga sunan suna tashi suna nesa da kansu daga
daga shimfiɗa su yi alwala su yi sallah su bauta ma Allah cikin dare yayin da kowa ke bacci. shi yasa manzo Allah ya faɗa daga cikin sifan wanda suke shiga aljanna akwai wanda suke bauta ma Allah wan nasu niyamu, suna bauta ma Allah yakin da mutane suke bacci su kuma su bauta ma Allah sannan su kuma su ci gaba da baccin su ko su ci gaba da wani abu. Wannan babban alkhairi ne, Allah ka ba mu yi. To ka duba yadda Allah sai in an kawo rana sai ya ɗauko dare kuma sai ya shigar da shi, sai ka ga ranar ta tafi. Idan kuma ranar ya yi mun gama baccin sai a ɗauko ranar sai a ɗora a kan dare sai daren ya tafi. Kullum haka ake yi. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wa al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Kullum kowanne ne da Allah ya tsara ba. Wan nujuma musakharat, sannan ga fitulu da Allah ya mana ba sa expire, gulab din su bai karewa, batin din su bai tsayawa. Ga taurari nan ka gani shi a alqur'ani ya amfani da taurari ya nuna mana muhimmancin taurari. Kaga wasu malamai suna cewa nan da Allah yake magana cikin a'raf yana wan nujuma musakharat, ana magana akan yadda dan adam zai amfana da tauraro. Da tauraro muke amfana harkan lokaci, harkan waya, harkan tauraro, harkan labaru, duka duk wannan ne, wannan juma musakharat. Idan ka koma kuma wani janibin sai ka ga da tauraro ake wannan. Alƙur'ani yana gaya mana wa bin najmi hum yahtadun ko cikin suratul nahl. Kenan tauraro yana shiryatar da mai tafiya a cikin daji kamar yadda yake shiryatar da wanda yake zaune a nan domin ya daidaita satellite ya kamo ya ga yadda duniya take ciki, shi ma ba tafiya bane mai tsawo. To alqur'ani ya ce wa bin najmi hum yahtadun. In kana neman kai wannan na shekaru ne amma gashi akai maka ɗanyinta, to alqur'ani ya nuna mana ta hanyar tauraro za ka yi. Sai ka ji ana cewa yana cikin tauraron sa yana kaza yana kaza yana kaza, duk me don a tabbatar maka da ma'anar alqur'ani na hakikani. Allah ka sa mun dace. Ala lahul khalqu wal amr tabarakallahu rabbul alamin. Alqur'ani yana gaya mana arsala jami'an rusuli alaihi salatu wassalam bil islam. Duk annabawan da ka gani addinin musulunci ne, wala yaqbalu Allah ta'ala ghayrahu. Allah bai karɓar wani ibada, duk abin da aka bauta ba da alƙur'ani ba da sunnan annabi Muhammad da addinin manzon Allah, wannan abin da aka bauta ma Allah ya zama banza. Tun daga zamfara aka taɓo da har taɓo na ne da juju wannan barkata juya. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana hikayatan an sayyidina Ibrahim wa Isma'il. Allah zai gaya mana addini annabi Ibrahim da annabi Isma'il shine mene? Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana. Gayinan suna gaya mana Rabbana waj'alna muslimaini lak. Ya Allah ka sanya mu da Ibrahim da Isma'il mu zama muna daga cikin wane? Musulmai. Wa min zurriyatina, Allah duk ƴaƴanmu da za su zo Allah ka bar su akan imani da musulunci. Zurriyatan muslimatan laka, wanda za ta miƙa wuya zuwa gare ka da imani da yarda da wannan addini namu. Kaga shi yasa annabin Allah annabi Ibrahim musulmi ne, haka Isma'il, haka zurriyarsu. To idan muka gama larabe daga cikin arabul musta'ariba ya zama ba wannan ba, sai mu ce to wannan ba a rubuta mishi sa'ada ba, kila shakawa ce ta kai shi ya zama ba musulmi ba. Wa qala, Allah ta'ala yana biya man ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana min al-mushrikeen. Annabin Allah annabi Ibrahim ba yahude bane, ba nasara bane, domin a can baya yahudu da nasara sun yi rikici. Wa qalatul yahudu laysat an-nasara ala shay'in wa qalatul nasara laysat al-yahudu ala shay'in. Dukan su kowanne ya ce kai ba kowan kowa bane, wanda ya ce kuma ga su duka suna karanta littafi. Allah ya ce
ai kun daga baya ma kun ce ba wanda zai shiga aljanna sai wa qalu lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara ba wanda zai shiga aljanna in ba bai ne ba ko nasara. Allah ya ce tilka amani wannan shine burace buracen ku, amma qul hatu qur'anakum in kuntum sadiqin, ku kawo dalili ku karanta ku gani inda gaske ne magana. dan haka ƙarya ce afikatu afakin ce ala ghairu safaq, kira ce aka yi. ina fata fahimta. la wa qala hikayatan an Sulaiman, alqur'ani ya hikaito mana musuluncin annabin Allah Sulaiman. Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin. annabin Allah yana ga yawa mene mabiya, ku zo a matsayina na annabin Allah da kake kan shari'a, ku zo kuna mene musulmi. matan annabin Allah annabi Sulaiman, Bilqis, kamar yadda wasu malaman tafsiri suke faɗa, ita ma menene ita ma musulma ko, domin ta ce inni aslamtu ma'a Sulaiman lillahi rabbil alamin. aslamtu na yi musulunta, na miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar annabinsa annabin Allah Sulaiman. kaga musuluncin mu Allah. wa kullu hadha yattafiqu ma'a qawlihi ta'ala inna ad-dina 'inda Allah al-islam. wannan yana daidai da yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa addini na kwarai a kun Allah shine addini na musulunci. kenan za a iya samun wanda ba na kwarai ba, na banza, wanda ne yayi na banza, wannan ya zama asara. shi yasa sayyiduna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana inda Allah subhanahu wa ta'ala yake lallaban banu Isra'il. in kun ce ku sai kun yi addinin ku na da, to ku rike, amma ku karɓi musulunci, ku yadda da annabi Muhammad, Allah zai ba ku lada. ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflayn min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum. subhanallah. jimu wanda kuka yi bautan Allah a addinin baya ta expiring ba ta aiki, to ku dawo ku karɓi addinin annabi Muhammad, Allah zai ba ku lada biyu, ga ladan wancan addinin ga wannan, sannan kuma ya muku rahama ya gafarta. akwai abin da ya wuce irin wannan, amma duka banu Isra'ila ba su ci wannan ba, sun yi imani sai kaɗan daga ciki. wa sadaqa Allahu haythu qala wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. lalle Allah ya ce duk wanda ya karɓa wani addini in dai ba musulunci ba, to wannan yana daga cikin asara. sannan annabin Allah annabi Yusuf bai kike gaya ma, rabbi qad ataitani min al-ilmi min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-hadith fatir as-samawati wal ardi anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. kaga annabin Allah annabi Yusuf shi ma yayi fatan Allah ya bar shi a musulmi, ya karbe shi yana musulmi, ya hada shi da salihan bayi. to malaka ce ay man yaqlibu dinan ghayra dinin nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya ce zai bauta wa Allah da wani addini ba addinin annabi Muhammad ba, alladhi huwa din Ibrahim, wanda shine addinin annabi Ibrahim, millata abikum Ibrahim ko huwa sammakum almuslimin wa bihadha yakunu rasulun shahidan alaykum wa takunu shuhada'a 'ala an-nas. haka Allah yake magana a ƙarshen suratul hajj. Allah to duk wanda ya bauta ma Allah da wani, ya ce wa huwa fil akhirati min al-khasirin, wannan alahira ya zamo tababbe bayi da rabo. wala yakhruju min an-nari abadal abidin. Allah ya ce duk wanda ya ce ma Allah da bautan wani Allah ba Allah ba akan koyarwan annabi Muhammad, to wannan ba zai taba fita wuta ba kwata-kwata. لأن الله تعالى جعل شرعه ناسخا لجميع الشرائع ومهيمنا عليه. domin Allah ya sanya addinin annabi Muhammad ya kawo da dukkan wasu addinai, ya goge su, kuma shine addini mafi ƙarfi ko li sidqihi wa tabyiniha wa taslihiha,
saboda gaskiyar annabi Muhammad da addininsa da kuma irin yadda ya bayyana shi kuma da ingancin addini wal ihtiwa'ihi ala kulli ma ja'a fiha. Haka nan addinin annabi Muhammad kusan ya tattara duk abin da wasu addinai suka zo da shi na alkhairu su duka, banda wanda mutane suka cancanza. Domin alqur'ani ya gama ya mana yuharrifuna al-kalima an mawadhi'i yaquluna in utitum hadha fakhudhuhu wa in lam tu'tuhu fahdharu. Ka gani Allah yana gaya mana a ƙarshe, Allah yana gaya mana wa qala ta'ala qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Allah yana gaya musu ya Rasulullah, sallana da bauta da kaiwa da dawowa na rayuwa da komawa na zuwa ga Allah duka ibada ne lillahi rabbil alamin. Shi yasa mu muke ganin addinin mu na musulunci addini ne wayayye, ba addini ne ba gidaje ba, domin musulunci ya shigar da rayuwa gaba ɗaya cikin addini. Kenan kaga har karatu da za ka yi kai ɗan boko mai karanta physics chemistry kana karanta kaza shi ma addini ne. In ka gane ka kai ikhlasi da Allah sai ka samu rahama. Ɗan kasuwa da yake kaiwa da dawowa ya samu riba ya rufe asirin iyalin shi ya taimaka ma al'umma da addini da ƙasan shi ma ibada. Mai shara, mai ɗaukan dako, mai faskare Allah, duk waɗannan nau'i ne na addini. Ɗan siyasa ba zai ƙara zuwa ya mana dubara ba, sai ya yi maku yadda za a ci, sai in lokacin da yake neman ƙura'an ku a ai wane ne wallahi sun taru mun ne ai mene in kun zaɓe shi ya dinga sarrai na walaƙanci na abin da ya ga dama. Wa ba a ƙarshe sai yadda aka kai ma lokacin da siyasan ba ta yi da shi, rayuwar ba ta yi da shi, sai ya gan shi kullum a masallaci, shi kuma a lokacin yana neman kusanya shi a kwamitin masallaci. To wannan ba daidai ba ne, ya kamata ya san siyasa ibada ce. Shi yasa wanda ya yi ta mai kyau yana da lada kuma duniya da lahira. A duniya ya samu yabo da suna, a lahira kuma ya samu kyakkyawan sakamako mafi kyawu daga duniya. Kun saurari wannan karatun ne daga Nuril Islam Online TV, sai in Allah ya kai mu wani makon za ku ji mu da ci gaban wannan karatu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.